muje. Fauziya bar kuka Adam yanzu dai miji naki ne. Haba amarya, haba amarya bar kuka. Rana ta wanka kin san cibi rufe shi kan ba ai. Alƙawari tun da ya tambata ai farin ciki zaki. Yake da Adama auren soyayya na gashi ko kai. Allah ya sanya muku albarka cikin zaman ku amarya. Amarya. Auren masoya aka yau ku fito magarzaya gun biki. Adam da Fauziya alƙawarin ku gashi dai ya cika. Ina buƙatar na ganai nasara idan na zo yin abu. Allah na sanya a gaba na farin ciki na ya zai tabuwa. Shike iya min idan zan bai cika na sai zuwa. Na godiya gun sarki na. Dai da bana himmar bauta shirka ba zan maka ba. Dubin salati Allah ka daɗo shi gun madubin isa. Wajen Khadija da shi ɗaya ne ka ajiye a kusa. Cikin salatin alai da sabu nasa su ma asa. Suna biyo da zambi sunnar manzona. Duk wanda ya bi su ba zai je gunda ba a bautar ka ba. Ango amarya ina kuke gunku zan kashe lokaci. Domin mu tattauna don ribar zamantakewa ku ce. Zaman mu inda da amana dole ne na yau tsokaci. Ina aboki Adama a yau kai yi murna. Allahu ya baka magauta ai ba ma ji kunyar su ba. Ka tuna ranar da muka zauna muka yi hirar da kai. Ka ce idan kai rasa Fauziya a tambatar babu kai. Yanzu dai ka cika buri tun daga ta nan da kai. Ni na ji daɗi amarya dai ba ta da kauɗi. Za ta rufe dukkan wata magana ba a ji sirrin ku ba. Ni bi Muhammad ƙaunar ku nake fara cikin zuciya. Shi ne saba na so ku biye zuga ta 'ya'yan siya. Ya fasu fatan ku zamo tare idan ku kan bibiya. Ai nan gani nan kyalewa. Adam da Fauziya Allah ya yi ko ba kwayar da ba. Domin ku kowa yanzu taron biki kusa hankali. Yayin giga ɗan bukari na yin rawa akan dandali. Zama na aure a ciki na sakun gaba a sa jangali. Ku yi haƙuri sai zamanto alkhairi. Ni bi Muhammad na eno addu'a nake gunki amarya.